Ai, Allah ya sa mu zanci kuɗi. Malam Idi, Allah ya sa mu zanci kuɗi. Radiyon da na zanci kuɗi. Wallahi Allah, za ka sha mamaki zanci kuɗi. Ai Allah ya sa in zanci miliyan 10, miliyan 1 zan ba. Kai ƙarya ne wallahi miliyan 1. Ka rabu ka tsinta wallahi ƙarya ne ka taka min miliyan. Kai ƙarya ne wallahi kai. Ayyo, wallahi ƙarya ne wala kauji. Wala kauji ƙarya ne ke. Ba gani ba? Kai ba a taɓa kuɗi yanzu. A'a kyale ni dan sai na taba. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Gaskiya sai na taba. Gaskiya ka kyale. Wallahi wallahi ba zai gudu. Ai Ai ma ni ina sai na taba. so. Ina so. Gaskiya ni Ina sai so. na taba. Oye, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya Gaskiya ne. ni sai na taba gaskiya. Wallahi ƙarya ne. Gaskiya ni sai na taba gaskiya gaskiya sai na taba gaskiya. Wallahi ƙarya Gaskiya ne. ni sai na taba. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wai malaka koyo kuɗi. Kalli ba kuɗi. Na Allah shi ɗauka wallahi ba da ɗauka ba ƙarya ne. Akan wannan kudin kuke Eh rigima. wallahi Allah malam. Gaskiya ni Awa wallahi haka da haka ba da haka. Kai dai da na subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.